rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yayi addu'a da fatan alkhairi, Allahumma amin, Allah ya amsa. Sai ce dan Allah malam menene matsayin ofe/oka ne ko me? Oka. Yace tsarin su a shari'ar musulunci. Ina jin yana magana akan abin da ya fito yanzu na hulɗar waɗansu kamfaninnika da 'yan adaidaita sahu, wanda abin yanzu ya faɗaɗa har ya kai ga masu mota ko wanda ake yin wani abubuwa dai haka online. Idan mutum yana buƙatar su ya yi sacin ya binciko su a fejin su, ya kira wasu su zo su ɗauke shi, kuma duk inda suka kai shi ya zama cewa sun karɓi kuɗi mafi ƙaranci a hannunsa, in ya so kuma su wa'ancan sai su biya su. Haka ne? Abin da yake cewa ta inda abin da suke biyan ka ya fi abin da aka caji fasinja. Misali kai ka karɓi naira 100 a wajen fasinja, su kuma su baka 200 ko 300 ko? Ya ce kuma sannan kuɗin sai sun kwana sannan za su biya ka. Allah ya mai da malam gida lafiya. To wannan tsari ne na kasuwanci, kuma wanda yake sabon shigowa, da ba a san da shi ba, kuma ba laifi ba ne a rinka samun ci gaba ta fuskar harkar kasuwanci ire-iren haka. Musulunci bai ce ba iya nau'in kasuwanci da ake a zamanin annabi kadai shine halattacce. Ya ba mu formuloli da ka'idoji ne yadda za mu gina kasuwancinmu, ko da ba irin wanda ake yi a baya ba. In dai za mu kiyaye waɗannan formuloli da ka'idoji, to za mu iya yin kasuwanci. Na daga cikin ka'idojin ba cuta ba cutarwa. Ba a yadda da kasuwancin da za a cuce ka kai mai siya ba, ko kai kuma za ka cuci mai siyarwa, ko mai siyarwa zai cuci mai siya ba. Babu wannan, saboda a ka'idar musulunci la darara wala dirar, la tazlimuna wala tuzlamu. Ba cuta ba cutarwa. Duk kasuwancin da mai siye bai cutu ba, mai siyarwa bai cutu ba, to ya tsallake sharaɗi na ɗaya daga cikin sharuɗa na kasuwanci. Sharaɗi na biyu ya zama an samu yarjejeniya. Shine Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batili illa an takuna tijaratan an taradin minkum. Ya ku waɗanda suka yi imani, kada ku ci dukiyar junanku ta hanyar barna, sai dai fa in ta kasuwanci bisa ga yarjejeniya tsakaninku. To yanzu kai ka yarda da cewa za ka yi wannan al'amari, ka sharɗanta maka ga abin da za su rinka biyan ka in kai kaza, kuma suka sharɗanta ba za mu biya ka kuɗin nan ba sai sun kwana, duk ka yadda. To musulunci bai ce komai ba anan. Ka yadda, sun yadda, ku je ku yi kayan ku. Ina fata an fahimci wannan. Da haka wannan babu laifi a cikinsa, domin ba ko da ijara ce, tunda dai akwai sharaɗi na taradi, to babu damuwa a ciki. Illa iyaka sannan ya zamo a ciki sharaɗi na uku wanda babu shi a wannan, shine sharaɗin garari. Kai a karɓi naka, kai kuma ba a baka musanyan ba. To wannan shi ma musulunci ya hana shi, wanda kuma a zahiri babu shi a cikin wannan yarjejeniyar. Da haka dai in dai mutum ya yarda, su suka ga za su biya ka ga abin da suka ce za su biya ka, ka yarda da wannan, kuka shiga mu'amala, babu laifi. Kuma kai kake ganin kamar ba sa fanshewa, su akwai inda suke fanshewa. Su a network ɗin suke fanshewa, kamar yadda bincike ya nuna. Shi fasinjan da zai yi sacin ya yi using data wajen ya nemo ka, to ai anan sun karɓi kuɗi a wajensa. Ko ita datar kana tsammanin iska ce kawai irin wacce kake shaƙa ba a biya? A ita data iska ce, amma me ta kuɗi, biya ake yi. Da haka lokacin da fasinja yake neman ka, sai ya yi sacin, ya gano ina kake, ya maka kwatance da komai ka ansa ka taho. To wannan duk datar da yi using a wannan lokacin su sun fansa. Ina fata an fahimta. To kuma kaddara ma abin da suka fansa din bai kai ba, su suka ga dama za su cika. Ai shi kasuwanci daman ba duk ta fuska ɗaya ake farkewa ba. Ƙwararren ɗan kasuwa wanda ya baza kuɗinsa a kasuwa ya san a wani ɓangaren sai dai ma ya ci, ko baya tunanin riba, amma a wani ɓangaren a nan yake fanshewa. To wannan shine. Wani kasuwancin in kai za ka samu riba mai yawa, wani kuma in kai sai ƴar kaɗan, wani in kai ma babu riba, amma dai ba za a daina ba. Da haka ribar da ka samu a can sai ta fanshe maka rashin da kai ana. Da haka su dai sun san a inda suke fansa, kuma kar ka ɗauka fa su mu ne, su ba mu ba ne. Yawwa
in mu ne wani abin muna yin sa babu kai ba gindi babu tunani, amma shi wanda ya kware a neman duniya da iya bin duniya da iya tsara ta yakan iya kafa ko masa ta nema, ko da zai yi shekara 20 yana gini a ƙarshe ya san zai fanshe. Abinda mu aka fi mu kenan da yawan 'yan kasuwanmu sun fi son harkar da yanzu za a sa kuɗi yanzu za a samu, ba a gini shekara 10 shekara 20. wannan shine sirrin da ya sa attajiranmu da 'yan kasuwanmu suka ƙi shiga harkar safaya part, saboda ita harkar safaya part ta mota ba harkar ka kawo yanzu ka samu yanzu ba ne, a'a harkar jira ce. To mai gaggawar kuɗi mai gaggawar ya samu yanzu ba zai iya wannan harkar ba. Shi yasa za ga mutanenmu su suka fi kowa siyan kayan amma kuma sun kasa su iya kasuwancin. Wani inyamuri yake ban labari, sun siyo gearbox na wata mota mai wahala, ba ko ina ake samun ta ba, da wani bahaushe suka je suka yi oda daga turai suka kawo. Wata ɗaya ba a siyar ba, wata biyu bahaushen ya gaji da ajiye tasa sai ya zo ya karewa da inyamurin, shi wannan abin ya tare masa, ya rike masa kuɗi. Ya ce ya siya da kuɗin da yake ƙasa da yadda shi ya siyo, saboda shi kawai ya damu. Ya ce Allah da iko, ashe wannan bawa Allah zai zo ya sai irin wannan motar. Ya zo ya sai irin motar kuma ta cigiya basan, kuma da yana da ita amma yanzu kuma ya siyar. Sai bayan wata 6 inyamurin yana zaune, wallahi kawai sai gashi a fujajen wannan giyabas din. Ya ce sai ka ninka mun kuɗi na sau 10. Ya ce abin da bai wuce 50,000 ba, wallahi sai da ya siye shi 100,000 da wani abu, kuɗi masu yawa. To kaga wannan yake nuna rashin haƙurinmu a wasu da yawa daga cikin nau'ukan kasuwanci, kuma wannan yana daga cikin hanyoyin da muke lalata hatta kasuwancinmu a yau. A yau yanzu 'yan kasuwanmu sun fiye tsalle-tsalle, duk sana'ar da ta taso sai a yi mata rubdugu, sai an kai ta ƙasa, to da ta wargaje sai a sake rarumar wata. Yanzu ita wannan harkar ta a daidaita sahu, kiris fa ya rage yanzu a Kano ko ya koma dan a daidaita sahu. Duk 'yan kasuwa sun kwaso jari sun zuba a daidaita sahu, mata a gida sun sayar da kayan ɗaki sun sai a daidaita sahu, ma'aikata sun yi adashi sun sai a daidaita sahu, kowa a daidaita sahu. Shi yasa yanzu in gwamnati ta ce za ta tsara a daidaita sahu, kowa hankalinsa zai tashi, saboda kowa jarinsa yana nan. Wannan ba wayewa ba ce a kasuwanci, wannan rashin wayo ne a kasuwanci. Iyayenmu a da sai ka samu mutum alhaji wane sai a ce mai kanwa, kuma banda kanwan na wallahi ba abin da yake siyarwa, kuma a kanwan Allah ya sa masa albarka ya rike sirrinsa. Alhaji wane mai zare, alhaji wane mai kaza, da laƙubban sana'o'insu kuma a nan suka tsaya. Wani ɗan kasuwa kwanan nan ba wai dattijo ba ne a Kwari, ya ce malam wani abu da na kasa ganewa, shi yana da kuɗi da yawa, ya ce amma wallahi duk harkar da ba tasa irin ta Kwarin nan ba, in ya ɗauka ya jefa kuɗinsa a ciki sai ya gaba daidai ba. Shi iya wayansa a nan ya fi wayo. Ya ce to ka tsaya inda kake da wayo, amma in ba haka ba za ka yi ta tsalle-tsalle, ka yi ta wahalhalu da sauransu. Illa iyaka kawai wata dabara da ya kamata masu kuɗinmu ya zama suna da ita, faɗaɗa harkar kasuwancin da zamanantar da shi. Idan kai ɗan Kwari ne ba laifi ba ne ba, in ka samu kuɗin ka samu kuɗi sai ka fito kuma ka yi irin supermarket, amma dai na harka irin taka. Kaga dai harka ce ka daɗa me faɗaɗa ta da ciyar da ita gaba. Saboda wata hikimar Allah subhanahu wataala za ku ga yadda ajalin ɗan adam yake da ajali. Ma'ana dukkaninmu nan da aka haife mu, kowa Allah ya ɗiban masa shekaru kuma ya rubuta, kuma wannan shekarun naka in suka yi dole ka tafi. To hatta harkokinmu na sana'o'i suna da ajali. Yanzu idan ka zo ka buɗe shago kaza, to Allah ya rubuta wannan shagon za a ci gajiyarsa ne shekara kaza. To idan ya zama cewa baka da wata dabara, sai ka ga shagon in shekarunsa suka cika sai ya ƙasa. To kai kuma daga nan rayuwar da saura, kuɗin suna da saura, amma a iya nan kake, to yin nan kuma ajalinsa ya ƙare. Sai ka ga harkar yanzu an daina da kai, ba kuma daina yin ta kai ba. Amma kana da wayo da ka kafa wannan ya shekara 5 ka samu kuɗi, sai ka matsa can sai ka kafa wancan, shi ma sai a ƙara masa shekara 10, sai ka matsa can ma ka kafa, to sai ka ga an daɗe ana gurzawa da kai. Yanzu ba na mantawa lokacin da muka tashi a Kano, supermarket guda 2 ne a Kano, tak. Supermarket guda 2 ne a Kano, da Sahad da Zango Store. Amma me yasa Sahad har yanzu ana murzawa da shi? Saboda yana buɗe branches. Me yasa Zango ya saurin karewa? Saboda me Zango, Allah ya ji kan Alhaji Salihu da rahama, da ya tsaya a Zango bai ƙara ko ina ba. To
to sai ajalin da Allah ya ɗiba wa zango ya cika shi kuma ajalinsa bai cika ba a lokacin, sai zama a ƙanƙanin lokaci an daina jin zango sto. Amma Sahad tun yana Fahad, asalin Sahad Fahad ne kafin a yakin Gol, da tafiya ta tafiya mai Sahad yau ka ji shi a jihar nan da yau ka ji haka, sai Sahad kullum yana tafiya da zamani. Wannan shine dabarar da ya kamata masu sana'a su rinka yi. In ka rike harkarka amma ka rinka kokari kana daɗa faɗaɗa ta, yau ka je jiha kaza ka buɗe, gobe ka fita daga kasuwar da aka san karin fa iyaye da kakanni ka je waje kaza ka buɗe, amma dai harkar ce, to ya nuna tana haɓaka. Ka rinka branches, idan wannan waje ya kwanta sai wancan ya ɗaga, in wancan ya kwanta sai wancan ya ɗaga, amma baka taru a waje ɗaya kilin jaɓe ba, kuma ba ka zo kai ta tsalle-tsalle ba. Yau kana kaza, gobe ka ji harka kaza an ɗan samu kuɗi ka kwashe ka faɗa can. To a nan ne in baka yi wasa ba wani abin na damfara na fa wannan yana shigowa, kana shiga an aka yi maka kwaf ɗaya an gama da kai, kwaf ɗaya an gama da kai. Domin yadda kake da dabarun nema, haka 'yan damfara suna nan su kuma suna da dabarun yadda za su damfare ka. To wannan tsalle-tsallen kuma shi fi ba su dama a kawo maka wata harka ruwa-ruwa a ce ga ta nan yanzu za a yi kuɗi, to da kai wasa kana shiga sai a tashi da kai. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye, Allah ya tsare mu. A nan za mu dakata sai Allah ya kai mu mako mai zuwa. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.